Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya tamu ta farkin waraka. Duk mutumin da yake fama da waɗannan matsaloli ga yadda za a haɗa waɗannan magunguna kuma bi'iznillahi za a samu waraka. Na farko wanda yake fama da matsalar basir, za ka samu sassaƙe na danya. Idan ka samu sassaƙen danya, za ka sami sassaƙen ɓaure, za ka haɗa ka dake su, sai ka tafasa su ka dinga sha kofi ɗaya da safe kofi ɗaya da yamma. Bi'iznillahi za a warke daga basir. Sannan wanda yake fama da matsala ta shawara, typhoid, malaria, to zai samu sassaƙen mangwaro. Idan ka samu sassaƙen mangwaro, za ka tafasa shi da jar kanwa guda ɗaya. Idan ka tafasa shi, sai ka dinga shan kofi ɗaya da safe kofi ɗaya da yamma tsawon kwana 3. Sai wanda yake fama da matsalar sanyi, mace ko namiji, za a samo saiwa ta zogale. Idan an samo saiwar zogale, za a je a samo saiwa ta sanya. Idan an same ta, za a haɗa su a tafasa su, a dinga shan su safe da yamma. Bi'iznillahi za a ga ana ta fitsarar da sanyi, kowane irin sanyi ne. Sai kuma wanda yake fama da matsala ta ƙarfin gaba, ƙanƙancewar gaba, to zai samu saiwa ta karya gatari, saiwar baƙin maƙarho da kuma saiwa ta marga. Idan ya samo su, zai tafasa su. Idan an tafasa su, sai a dinga shan kofi ɗaya da safe kofi ɗaya da yamma. To bi'iznillahi za a samu ƙarfi wajen zuwa wa iyalinsa. Bi'iznillahi duk wanda yake fama da wata matsala, ko wanda yake fama da matsalar ƙanƙancewar gaba, ko wanda yake fama da matsalar sanyi, ko wanda yake fama da matsalar cutar asma, ko wanda yake fama da matsalar ciwon zuciya, akwai magunguna na wannan cibiya tamu mai albarka, wanda duk mutumin da yake buƙatar waɗannan magunguna na wannan cututtukan bi'iznillahi zai samu waraka, ko wanda gabansa ya mutu, ko kuma wanda baya iya biya wa iyalinsa buƙata, ko wanda yake fama da matsala ta shaiɗanu, yawan waswasi, lalacewar kuɗi da sauransu. Bi'iznillahi. Sannan ga wanda yake fama da matsalar ciwon daji, ciwon daji ana samo ganye na gamji wanda ya faɗo ƙasa. Idan an samo su da yawa, sai a dake su, sai a dinga zubawa a ruwa ana sha garinsu. Idan kuma ciwon dajin ya fito a jikin mutum, zai dinga shashshafawa a jikinsa. To bi'iznillahi za a samu waraka. Domin a wannan zamanin za a ga akwai cututtuka da yawa da suke damun mutane. Ku yi share ɗin wannan don jama'a su